Dangane da adolescent nutrition na su mata waɗanda suke a shekarun balaga waɗanda za a ce daga nan za su iya samun yin aure ko da yaushe su suka fi yawa shi yasa in ka kalli ma population pyramid ɗinmu za ga wannan region ɗin shi ya fi kowane yawa. Wato abubuwan da take da bukata abubuwa ne da za a ce similar da irin abubuwan da mace da idan ta samu juna biyun take da bukata da su. To kaga yin sai mu zo mu kalli waɗannan abubuwa ne muka ce idan mace ta samu juna biyu tana da bukata. Mace mai da take dauke da tana bukatar abinciccika daga dukkan azuzuwan abinciccika da ake da su. Akwai aji na abinci da ake kira balanced diet waɗanda wasunsu akwai waɗanda ake cewa vegetables. Waɗanda daga nau'in ganyayyaki suke. Ganyayyakin nan ba sai wasu ganyayyaki da za a mutum kwakwalwarsa za ta sa abin nan ba, daga lokacin da mace ta san ta taho balaga to tana da buƙatar ta ƙara cimakarta ta ganye ta ƙaru sama da kamun lokacin da ta zo lokacin shekarun balaga. Iyayenmu su sosai kuwa na ji daɗin wannan magana taka, iyaye su zage don dantse wajen kokarin yalwata wa iyali mu idan musamman idan akwai macen da ake sa ran za a aurar da ita za ta tafi ta je kuma ta dauki ciki. Wallahi likita sosan gaske ba wai magunguna sai yarinya in ai magani da kaji an ce an zo magani ai an zo matsala. Wannan plan B ne ai shi kullun kaji an ce a sha magani kaza so bayan matsalar ta faru ne. Abin da ake ta kalla a wannan tsarin shine me za a yi wanda ba zai kai ga bayuwa a ce za a sha magani ba. Duka wasu abubuwa da suka shafi macen ina waɗannan abubuwan da mata suke ta sayarwa mata idan za a yi aure kaji an ce a siyo mata kaza a zo a sa kaza saboda ana son ta yi kaza. Duk fa barin taiki ake yi, ana barin jaki ake ana dukan ana bugun taiki saboda abin da ke duk wannan abin da ake tunani ko ma menene da iyaye suke son 'ya'yansu ya zama suna da shi idan an kai su gidan aure hatta da girman kashin ƙugunsu wanda ke da alaka kai tsaye da wajen haihuwarsu, wajen budewar gurin haihuwa da sauransu yana da alaka ne fa da abin da ake ci. Kuma babu wani abin da ke da tsada tunda aka fara kiran ganye. Ganye ai shi yasa dama na ce maganar da zami na abinciccika ne da suke suna a cikin al'ummanmu ba sai ka daga kai ka tafi wani guri ko a ce yayi tsada ba. Ganyayyakin nan su ne ganyayyakin da muka saba da su. Zogale, yakuwa, tafasa. Mutane da yawa ba san ana cin tafasa ba. Tafasa da ka sani. Mutane da yawa ba san ana cin tafasa ba. Karkashi, kuka, ita kubewar da ake gani saboda waɗannan abubuwan duk misali in ka ɗauki ganyayyakin kabeji, lotus da ake cewa salad da Hausa abinda muke yawan cewa salad da sauransu waɗannan fa ganyayyakin ne waɗanda idan ka fita waje za ka gansu su muke magana cewa idan mace tana waɗannan shekarun da aka kusa mata aure ya zama a ci mata akwai isassun waɗannan abin saboda a cikin wannan ne za ta samu waɗancan sinadaran da ya kamata ta ajiye ta yadda idan ta samu ciki ɗin bayan ta yi aure ɗan zai fara amfani da wasu ɓangaren ganye kenan. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.